yana kama da samu, yo Allahu za ya bamu. Wayo ni zuciya mai amsar so jiki ya sha wuya. Ina ta dariya zuci tana hawaye idaniya. Labarin farar iya ta yi nasarar sace min na zuciya. Hakan ga ya sanya da an gane ni aita min dariya. Mai saurare ka bani hankalinka, akwai labari da zana baka. Ga duk mai noma jarinsa shuka, hakan ne yasa na ɗauki warƙa. Siffofin na ta zana yawan soyayyar ta sai ku auna. Ba fara ce ba fuska zana nuna, amma tana da kyau kamar a tana. Tsawon bai da yawa matsakaiciya ce, akwai ta da fara'a kamar ka kwace. Idan ta yakan sanya kai kamance, a mafarki mun ka haɗu zuciya ta sace. Sau guda a ce na ganki, akwai soyayya da zana baki. Mafarkin zuciya yaushe za ta ganki, koda na awa ne ta daina raki. Ga soyayyar ta ki za ta karni, wai yaushe dan Allah ne ni zana ganki. Wani zuciya ki taimaka, ko sau guda a ce na ganki ne. Wani zuciya duba ki ga ina kukan zuciya rashin ki ne. Wani zuciya wai yaushe za ki zo, ko a mafarki na san sunan ki ne. Wani zuciya ina da tabbacin akwai ki da an sanar da ni wa gaibu ne. Wani zuciya wani zuciya wani zuciya wani zuciya kin kama zuciya ina ta shan wuya. Wani zuciya mai kyau da dariya, taho masoyiya.